akwai shi Ahmad Atalili Attagazuti. Shi Ahmad Atalili Attagazuti. Faɗa mu ji? Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu Addanji. Akwai shi Ahmad Aljarandi Alfasi. Akwai shi Alhaji Ahmad Alhalfawi Almikinasi. Akwai shi Ahmad bin Halid Alkuwainini Asufi. Akwai shi Almuqaddam Ahmad bin Halifatu Aljaridi. Shi Ahmad Aljaridi ke da gudanu. Akwai shi Alhaji Ahmad Bumairi. Akwai shi Ahmad Dadushu Almusawiyu Asamgoni. Mai ta miji za mu da Dadushu Musawiyu Asamgoni. Kada ku manta ku danna mana subscribe